ya kara mal lafiya da imani amin. Dan Allah, what is the position of PI network in Islam? PI is a new digital currency developed by Stanford PhD. To shi irin wannan kudi na crypto digital currency idan wato yana daukan hukunci a bisa sahihin magana, hukuncinsa hukuncin kudi ne, amma da sharaɗin cewar ya samu karbuwa a matsayin cewar ana iya saye da sayarwa da shi, ko kuma yana da kima da har mutane sun yadda su rinka sayansa su ajiye shi saboda sun san yana da kima. Amma idan kamar kuɗi ne wanda aka yi wanda amfaninsa kawai don aje a yi wani abu wanda Allah bai yarda da shi ba, kamar waɗanda suke irin wannan digital currency ɗin na yin caca, akwai networks platform da ake yin irin wannan kuɗin na yin caca kawai, to wannan mutum ya mallake abinda yake haramun ne ya mallake shi, haramun ne ya yi caca, to kuma ya sai abinda ba abinda zai iya yi da shi sai caca, ko kuma ya sayar ma wanda zai yi cacar. To kaga wannan ba ko dai ka aikata haramun ta hanyar ka sai abinda za ka yi cacar da shi, ko kuma kai ka siya ba za ka yi cacar ba amma za ka sayar ma da wanda shi a ƙarshen al'amari zai yi cacar, saboda ka taimaka wajen saɓan Allah jalla wa'ala. To saboda haka wannan sharaɗin ya kamata a kula. Sai dai wato kamar sababbin currencies da ake kawo yanzu kamar irin wannan na wai Stanford da suka ce za su sabo wanda aka zo aka kirkiro shi, wanda abinda zai sa shi ya samu karbuwa shine mutane su rinka sayansa, bai riga ya samu karbuwar ba amma da sayan mutane gare shi zai samu karbuwa. Kuma akwai waɗansu damammaki da suke bayarwa, alal misali a ce duk wanda ya saya za a ba shi kyautar wani abu a ciki, za a ba shi kyautar wani abu a ciki, ko kuma su hada abin network marketing tare da shi, wanda shi kuma wannan a ce idan ka saya wani ya sayo ta fuskarka za a baka bonus, wani ma ya sayo ta fuskarka za a baka bonus. To kun san fatawar malamai akan network marketing shine haramun ne don akwai gharar. Amma idan dai kawai yayin da cewar farkon kawo shi aka ce kowa ya saya za a bashi wata bonus, to wannan kamar an ce ne za a sayar masa da araha duk wanda suka